bai zamo aibu ba. Kaddara dai na nan zuwan ta bai latti ba. Idan ka koma wane ne baka yi mai barka ba. Akon a farka kenan bakwakin harba ba. Abinda ke damuna ba zan rufe amsa ba ya. Rabe kamanni daga an gamuwa an zo kabar tunani wai me ke faruwa soke bibin jini wata ran na je wasa jama'a sun min kwarjini wayata na yarda na rasa wasa da nema na kira dan na dauka sai na jara an kashe ba sai na tura dan sako dan gari hadu ba ne sai da na fidda rai na san ba za a dauka ba ashe da rabo yana bin rabo akai da rabo yana biya rabo ne kaddarar wata gwana ce za ta ganni sai na iske kira ban zaton waza na ji ba ni ce ta faɗa na tsinci wayar ko baka ji ba sai na ɗanyi shiru na ce mata na gode da kira ki bani kula adireshin ki mu haɗin ganki da farko na ƙara jaddada kimar ki zumunta karta mata karko da ce da ni ne tattaki ta ban wayata na sakko akan na amsa mata in je ko na yi fushi sai in sakko na zuwa sai gata ta bayyanar fuskarta ta firgice dukkanta na kasa gane kanta ta ce mafarki ne ta yi ko zahiri amsar ta a kanka na shiga cuta ana ganin walata wasan ka na yi wa bauta na baka raina kyauta an ce mawaka da masu baiwa ba kwa zama makusanta waɗansu na zagi na makarkace aiki na hoton kakan difi na nasa cikin ɗaki na duk wanda zai nuna ni da bare kazance gani batun ta yaro ɗani ya kara sani tunani batun waya shi kenan a yanzu kauna ce na tabbatar da masoyi akan ka baya yandar yanda rabbi ya soyi ta faru za a yi dodar akan ta bata tunanin ta ganna haka ta kudurce ta so ni babu ragawa guri guda ta kadaice waɗansu na zaginta da hantarar ta zance mamisu ne burinta bare ka so ta makance to yanzu gane fagata ku gane sun hata kaice yanzu gane fagata aya to yanzu gane fagata aya aya Kubar zagin ta so bai zamo aibu ba. kaddara dai na nan zuwan ta bai latti ba idan ka koma wane ne baka ki mai barka ba akon a farka kenan bakwakin harba ba abinda ke damuna ba zan rufe amsa ba ya